Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa a gurguje, barkamu da wannan lokaci yau 20 daidai ga watan Nuwamba 2025. Wato a yanzun nan da nake magana, kotun Federal High Court ta yi wa Nnamdi Kanu hukuncin abin da ake zargin shi da shi, ko in ce abin da ya tabbata, tunda kotu ta riga ta tabbatar da cewa ta kama shi da laifi akalla har daban-daban har kusan guda 5. A yanzun nan kotu ta gama hukunci bai fi kusan minti 3 zuwa minti 5 ba. Akwai wasu darussa da ya shafi shari'a wanda nake gani ya kamata in yi amfani da yaren Hausa domin in sanar da mutanenmu. Wato, kaga tun 2015 ake cajin Nnamdi Kanu. Tun 2015, shekara ta 2015. Kaga sai yau aka yi masa hukunci. Kaga shekara 10 kenan daga trial ɗinsa har zuwa hukuncin da aka yi masa a yau. Wanda wannan yana nuna maka duk yadda kotu take tafiya, Bahaushe yakan ce tafiyar hawainiya, ake ta tafiya a hankali da daɗi ba daɗi. Idan kana da shari'a a kotu, ka yi haƙuri, ka jure, ka jajirce, ka ci gaba da bibiya. Ina maka maganar ma kotun da kake da damar a ce ka je ko kar ka je, misali civil suit ko civil cases. Amma dama shari'o'in da suke na laifi dama wannan dole sai kana kotu, in dai ba akwai wani dalili wanda yake karɓaɓɓe a gurin kotun. To kaga shekara 10 ana abu ɗaya, sai yau aka yi masa hukunci. Don haka sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Don haka duk wanda yake da shari'a, na san mutanenmu mu ne muke da wannan ɗabi'a. Kana da shari'a da kaga an ja sai ka ce wai wannan ba za ta ƙare ba ne, wai kaza. Babu shakka duk wanda yake da shari'a a kotu zai ƙoƙari a ce ta ƙare da wuri, amma in ba ta ƙare da wuri ba, ka yi haƙuri. Kar hakan ya sa ka daina zuwa, a ƙarshe a zo a kama ka da laifi, wanda da yawa mutanenmu suna haka. In shi ya kai ƙara, in ya ga ana ta ɗagawa saboda wani dalili, ya daina zuwa ya watsar. Kaga ka watsar da haƙƙinka. In kai aka kai ƙara ka ƙi zuwa, a ƙarshe ka je ka ja ma kanka har kotu ta yi ba da damar a ce a kama ka, ko kuma in ta tashi wani lokacin sai ta ƙyale ka, ta yi hukunci ba ka nan. Kaga kamar yau Nnamdi Kanu ai bai zo kotu ba. Wataƙila saboda wani dalili, tunda ya kamata a ce an kawo shi. Amma tunda baya gaban kotu, kotu ta yi ta zartar da hukunci, tunda dama already an riga an kama shi da laifin, hukunci ake jira. Kaga ba lallai dama sai yana nan ɗin ba. To don haka kuma haka abin da kotun ta yi. Yana daga cikin abin da kotu ta ce ta masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Shi ne hukuncin da kotu ta yi masa. Ta masa ɗaurin rai da rai. Kafin kotu ta faɗi haka, sai ta ce ta riga ta san ya yi, bayan laifukan da ake tuhumarsa da shi, a kotun kansa ya nuna rashin ɗa'a, ya nuna rashin mutunci, ya nuna taurin kai da tsaurin rai. Duka kotu sai ta tattaura wannan abubuwan. Sai alƙalin ya ce in banda ɗan uwansa ne a addininsu na Kiristanci, haka ya faɗa. In banda ɗan uwansa ne a addininsa na Kiristanci, kuma addininsu na Kiristanci ya nuna cewa a yi tausayi, a nuna jin kai, har ya ja waɗansu ayoyi a cikin Bible a Federal High Court. Yanzu kaga wannan in musulmi ne me za a ce? Sai a ce yana ƙoƙari ya musuluntar da Najeriya. Ba haka ake sharri ba? Amma haka yi a gaba. Gashi nan on live, kowa mu da muka bi live gashi nan mun gani. Ya jawo aya in the book of Matthew, ya karanta, ya ce don haka zai tausasa masa, zai ji kansa. Jin kan nasa ne da ya ce to ya masa ɗaurin rai da rai, amma in banda haka da hukunci zai masa kawai a je a kashe shi. Ma'ana hukuncin kisa zai masa. Amma tunda ɗan uwansa ne a wato addinance, kuma addininsu ya nuna a ji kai, a ji tausayi, don haka ba za a yi masa hukuncin kisa nan take ba, sai dai a yi masa ɗaurin rai da rai. To kaga ashe ɗaurin rai da rai ai kaga ba abu ne mai sauƙi ba. Amma watakila maimakon a ce kisa za a yi maka kai tsaye, ai kaga a ce gwara da babu gwara babu daɗi. To muhalli shahid anan,
duk wannan ɗabi'un da ya riƙa yi kotu tana lura da shi kuma tana taking note a kansa. Don haka 'yan uwanmu waɗanda suke da shari'o'i a gaban kotu, za ka ga mutum wani yana ganin yana jin takama yana kaza yana kaza, a'a ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, shi adalci in dai kana da gaskiya duk daren daɗewa in Allah da gaskiyarka za ta bayyana. Idan ma aka san haka ne kana takama kana da wani manya ko kai ne babban, ka yi haƙuri ka aje wannan, saboda shari'a me mace ce da ciki ba a san inda za ta haifa ba. Duka ba wanda ya zaton za a iya yi wa Nnamdi Kanu irin wannan hukuncin, duka ba wanda ya zato. Amma gashi, don haka yanzu duk wasu manya da yake gani yana da su, duk wasu masu ɗaure mishi gindi, duk wasu mabiya da yake gani, yanzu gashi nan suna ji suna gani kotu ta ce ɗaurin rai da rai. Wannan nake so in yi amfani da wannan dama in ƙara jan hankalin musamman waɗanda suke da alaƙa da malamai. Za ka ga wani malami in abu ya haɗa su na kotu, sai ka ga mabiya sun fito suna ta maganganu, wanda wannan maganganun sukan iya sa shi ma ya ji taurin kai, ya nuna ba wanda ya isa. A ƙarshe kuma sai ka ga an nuna mushi dokar tana da ƙarfi. Mu ɗauki misali kwanan nan abin da ya faru a maganar da wani mabiyin shi Malam Abdul Jabbar ya yi lokacin da aka zauna da Malam Lawan Turayum. Bayan nan sai wani daga cikin mabiyansa ana masa laƙabi da Aljabbari, me ya fito ya ce ko a fito da Malam Abdul Jabbar ko kuma za su fasa prison ɗin su fitar da shi. Wannan magana na daga cikin maganganun da suka ja aka ɗauke Malam Abdul Jabbar aka mai da shi Abuja, aka tashe shi aka bar shi, aka raba shi da Kano, inda 'yan uwansa suna Kano, ana iya zuwa a ganshi koyaushe, yana ganin familinsa, ana kai masa abinci. Kaga ɗalibai suka wannan abin suka janyo masa wato ƙarin kunci da ƙarin tsauri. To wannan hatta waɗanda mabiyansu za su sa su taurin kai ko su girman kai, ko kuma mabiyan su yi wani abu da za su shafa musu kashin kaji, to in ana magana kotu ana magana shari'a, a ba a hankali, kar ka bari wannan ya ruɗe ka, saboda gudun mai zai je ya dawo. Yanzu kaga Nnamdi Kanu dai an kai shi an baro shi, ɗaurin rai da rai, ai kaga ba ƙaramin abu bane. Wannan kenan. Abu na gaba yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara ɗaukar darasi a wannan shari'ar tashi, shine lauyoyi abokanan aiki musan me muke yi. Duk girman client, duk abin da client yake takama da shi, kar ku bari ya tozarta ku ko ya ci mutuncin ku. A yau sai da alƙali ya magana cewa a gabansa a kotu Nnamdi Kanu yake waɗansu misbehave ga su lauyoyi, har ya bada misali ya ce akwai wanda ma ya mari lauya don yi shiru. So kaga duk irin wannan abin, yaya za ka ɗauki wannan raini da ƙasƙanci? Ya je da kansa, ya je da kansa. Ya samtin da irin abin da ya rika faruwa da Malam Abdul Jabbar na daga cikin abin da ya bashi matsala. Duk abin da kai musulmi, abin da aka ɗora ka akai shine duk lokacin da ba fil ɗinka bane ka bari masu fil ɗin, in baka aminta da su ba cire suka kawo waɗanda ka aminta, amma kar ka rika yin abin da zai zamto akwai tozarci da sun mutunci a ciki. Ƙarshe sai a zo a burma ka, domin aiki ne wani ya faro maka ya ɗora, ya je akwai wata ƙofar da shi ya santa, sai ka cire shi, wanda za ka kawo shi kuma bai san wannan ƙofar ba, bai gano ta ba. Domin idan ana proceeding akwai abubuwan da yare na kotu da abin da za a faɗa da abin da zai rubuta, akwai waɗansu abubuwa da shi lauyan da shi ya fara maka zai gane, wanda in sabo ya shigo zai karɓi record ne ya karanta. Idan ya tashi karantawa akwai personal note da lauya yake yi, wani lokacin a gefen diary ko a cikin diary ko kuma a gefen wata takarda, wanda kuma wannan personal note din baya daga cikin takardun da suke kai haƙƙinka ne kai wanda yake wakilta da zai ɗauka ya ba wa wancan lauyan idan ka canza shi. Don haka shi ya san wannan ki ɗin. An fahimta? To kaga anan sai ka janyo wa kanka wani irin rikici. Yanzu gashi Nnamdi Kanu abin da ya faɗa, ya ci mutuncin lauyoyi, ya yi kaza, ƙarshe yanzu an zo an kama shi da laifi, an masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Lauyoyi har wani takama suke su je kusa da shi su yi selfie. Kana zubar da mutuncin kanka for what? So ‘yan uwa a gurguje,
Wato waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu faɗaka duk da cewa a a a ina ganin kar in tsawaita kawai bari in tsaya a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.